Rika shi zargin malamin addini da kai matan aure hotel yana biyan bukatarsa da su ya tabbata gaskiya domin kuwa an saki sautin muryarsa a yayin da yake kokarin jan ra'ayin wata mata ta biyo shi hotel inda ta nuna cewa ita fa matar aure ce kuma tana da aure akan me za ta je ta same shi a hotel inda ya ce shi fa ya sha kai matan aure hotel kuma duk wacce take da bukata in dai tana bukatar a yi mata addu'a ta ansu sai dai ta je hotel ta same shi domin kuwa ba ita kace karo na farko ba matan aure da yawa sun je sun same shi a hotel kuma ya yi musu aiki sannan bukatar su ta biya idan har ba za ta je ta same shi a hotel ba to sai dai ta haƙura da wannan bukatar ta da take nema ya roƙa mata idan kuma tana son bukatar ta ansu to fa lallai sai dai ta je hotel ta same shi domin shi baya tsayawa da mata akan titi. Bara mu saka muku sautin murya shi a yayin da yake kokarin jin ra'ayin wata mata ta bi shi hotel. Bayan wannan murya ta shi ta fita sai ya fito yake kare kanshi. Za mu saka muku bidiyon ma da yake kare kanshi yake yi wa duniya bayani domin a gamsu cewa shi fa ba wai yana nufin ta je hotel su iskanci ba a'a yana nufin ta zo hotel ya yi mata addu'a bukatar ta tafiya a cewar shi. Ku saurari sautin muryarsa da kuma sautin muryar yadda yake kare kansa. A jama'a mu saurari wannan voice daga cikin abin da Sayyadi Basiru yake kaɗan ne daga ciki fa kafin fara sako muku sauran mu saurara. Voice yar ki fito kawai shikenan ki bari kin ji. Batun aure ne. Aure duka ɗaya ne matan aure nawa suka zo hotel suka same ni. In na shiga Kano ma ba na sauka a wani gurin ba tayar hotel ba. Haka in na shiga Abuja. Kuma duka muna haɗuwa da matan aure. Abin da ya kawo ki shi ya kawo su. Idan kika ga ba za ki iya zuwa ba ni ba zan iya muna haɗuwa da ke akan hanya ba kowa yana ganin to ga wani bidiyo ma tun zuwa hotel kana da right din da a ƙasan nan zaka je hotel din da kake so kuma ka kama da kuɗinka ka zauna adadin kwanakin da zaka yi amma fa in ka isa saboda matsiyaci bai iya kama hotel ya je tarayya a cikin hotel matsiyaci bai iya ma'amala a hotel ina son ku gane jama'a na rantse muku da Allah billahi allazi la ilaha illa huwa mutane jahilci ne yake damu su kawai idan ka je hotel iskanci ne ya kai ka mafi akasari abinda mutane suke iya fahimta na rantse da alqur'ani izu 60 billahi allazi la ilaha illa huwa bazan taba daina kama hotel ba yayin da nake son keɓance kaina in bana son damuwa malam idan har matsayin ka ya kai matsayi akwai lokacin da duk duniya ba inda zai maka daɗi sai dai ka je hotel ka gudu ka je ka kwanta domin ka huta in kai baka sani ba idan matsayin ka bai kai ba har yanzu in kai daƙiƙi ne ka je ka yi bincike ka ƙara sani wacce kuma ta turo boyes ɗin ku ce mata ina gaida ta kuma ina girmama ta aikin ta yana yin daidai ina kuma godiya abinda ta yi daidai ne wallahi azimu billahi allazi la ilaha illa huwa da naji boyes ɗin nan har ƙarfi na ƙara jin a jikina sai kuma meye boyes ɗin ku da kanku ba ku ji ta ce na ce ina zama a hotel a Tahir Hotel a Kano a Abuja in naje ina zama a hotel a nan Maiduguri ina hotel matan aure kafin ke nawa suka zo mata nawa suka zo to kamar yadda na fara haka abin yake ko kuma kun ji a bidiyon din a hotel a boys din nace ki zo da karfi in ba ki zo ba ga abin da zan miki in ta ga dama ta zo mu zauna mu yi magana in ba ta ga dama ba kar ta zo ita ta zo ita ta biyo ni ita take nema na ita take son abu dan haka ita za ta bibiye ni jama'a ku iya wayewa ku gane meye ne ake shiryawa kuma meye ne wanda yake akwai to ku masu ɗora boys nose masu ɗora recording ku ci gaba da yi ban wallahi ba ku kai in kafe ku ba Ali Tallafi kadai iya shi kadai zan dinga kafewa daga fara mishi bidiyo zuwa yau ya kasa samun nutsuwa Ali Tallafi ya sa mutane sun fudari sun mun bidiyo amma ni na rantse da Allah da ya halicci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam idan na ce wani ya ma Ali bidiyo Allah ya hana ni abin da nake nema duniya da lahira in Ali ya isa ya fito ya rantse da Alkur'ani ya ce bai ce wasu su mun bidiyo ba ni kuma sai me duk Najeriya ka sa su yi mun bidiyo sai aka yi me baka isa baka isa ka kauda darajar da Allah ya mun a idon mutane ba mutuncin da Allah ya bani wannan riga da Allah ya sa mun baka isa ka cire ba Ali ba za ka iya ba kai na ga mutane munafiki ne ci da addini kake abinda kake yi zaluntar mutane kake yi shi yasa har yanzu Allah bai bari ka kuntata komai ba baka da komai gida da kake gadara da shi kake cewa gidanka ina gidan haya muƙaddara gidan da nake cikin nan gidan haya ne zai saye gidanka biyu ko kuma ɗaya da rabi
ashe wanda zai kama gidan da zai sayi gidanka ɗaya ko ɗaya da rabi bai kamata ka raina shi ba. Ka sani wallahi tallahi ko da girgiza wallahi kurna tafi magariya zaki, ko da 10 ta lalace tafi 5 albarka. Idan kana cin ƙasa ka kiyayi ta shuri, idan kana wasa a bakin kogi kar ka yi a bakin teku, dan in yayi ambaliya zai tafi da kai. Ba zan yi maka asiri ba, bana yi, ba zan maka wani abu ba, bana yi. Iya maganan baki ta ishe ka rasa samun nutsuwa. Tallafi munafikin Allah, mazambaci, mayaudari, maciyi amana, maƙaryaci, munafiki mai ci da addini. Wallahi haka abin yake. Ku yi sharing, ku yi liking, ku yi reposting dan hasken fuskar manzon Allah.